Allah ina neman taimako kuma na addu'a a cikin halin da muke ciki. Saboda a cikin garin Kano akwai wa'ansu mutane da suka fito suna cewa za su kai mutane Maka, ba Maka suke kaiwa ba, suna kawo wasu wani gari wai Hyderabad. Garin kuma ba na musulmai bane ba, amma garin Laraba ne, amma ba sa sallah. Garin in an kawo mata ana neman su kuma ana dukan su, babu abinci kuma su ana ba su wahala. Dan Allah ku taya mu da addu'a. Mutane muna nan mun fi 100 a guri daya sun haɗa mu, gashi ba abinci, ba gurin kwana, ga sanyi, ga wahala. Dan Allah ku taya mu da addu'a, ku taimaka mana, suna dukan mu da wayan dukan raƙuma. Babu abinci in suka bamu so daya sai kwana 3 za su bamu, babu ruwa, babu ruwan wanka, babu sabulu. Ku taimaka mana da addu'a dan Allah, dan Annabi. Ya dan uwa musulmi, ku taimaka mana da addu'a dan Allah, dan Annabi, ku taimaka mana da addu'a. Duk wanda yake so ya biyo ta wannan hanyar, ka mai ƙarya ya kamo hanya ya taho. Dan Allah a tuttura wa jama'a, gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki, ta kawo mana ɗauki a cikin halin da muke ciki. A taimaka mana gwamnatin Najeriya, dan Allah ta taimaka ta ɗauki mataki a cikin halin da muke ciki. Muna cikin tsanani mawuyaci, akwai matan aure, akwai zawarawa. A taimaka mana dan Allah, dan Annabi. Duk wanda ya ji wannan abin ya tura wa wani, shi ma ya samu labari. Suna nan a Kano suna ta ɗaukan matan mutane da 'yan mata da zawara, suna ta safara, wanda gwamnatin Saudiya ma bata san suna yin wannan harkan ba. Kuma a iya din Najeriya ake ɗaukan mutane. In an zo za a raba ka da waya, ba za ka yi waya ba, za a karɓe maka wayanka. Ku taimaka mana, muna cikin wani hayani dan Allah, dan Annabi. Suna na Hauwa Muhammad, wadda nake a cikin garin Kano a Fage. Ku taimaka mana.